za mu so mana ƙarin bayani game da su waɗannan ɗalibai. To, kamar yadda kila ka samu labari cewa awa guda da suka wuce a hukumomin soja da kuma jami'anmu da suke hudda da wa'anda suka shiga tsakaninmu da 'yan ta'addan nan sun ce an samu sakin dukkan yaran da ke hannunsu kusan yara 344. Yanzu haka muna can an tura motoci za su ɗauko su kawo su cikin Katsina, inda kuma za mu sa likitoci su duba su gobe da safen Allah. Waɗanne hanyoyi aka wajen sakin yaran nan? To, na farko dai kamar yadda ce muna akwai kwamiti namu nan wanda ya hada da shugaban 'yan sanda da na 'yan tsaro da kuma mai bani shawara da kuma shugabannin sojoji, wanda kuma akwai bangaren shugabannin wato miyatta Allah na ƙasa baki ɗaya, wanda kuma su ne muke magana da su kuma suka magana da waɗanda suka aikata wannan aiki, to su hannunsu ne aka anso wa'annan yara. An biya kuɗin fansa ne aka anso su? Mun ba biya ko biya kuɗin fansa ba. To shin yan bindiga ne ko boko haram ne kamar yadda suke? Yan bindiga ne. Yan bindiga ne. To me mataki na gaba game da waɗannan yara? To mataki na gaba shine za mu kawo su, za mu sa likitoci su duba su, kuma mun san kwana 6 da riga guda a cikin daji, za mu canza musu kaya, sannan kowa za mu ɗauki bayanin shi da bayanin mahaifin shi, mu kira mahaifan nasu iyayensu su zo, kowa mu haɗa shi da mahaifin shi. Allah kyauta gaba ko? Ku ina ne? Ɗan ka tsuna da ina? Kuna murna ko? To shi ke da Allah kai ku lafiya. Insha Allah gida za ku je. To shi ke na Allah kyauta gaba. Cikin shekara biyun nan mutane sun galabaita, an kai ƙarshe. Abinda muke tsoro shine anaki shine ma'anar kowa ya ce zai kare kanshi. In ya ce kowa ya ce zai kare kanshi, kowa zai ɗauki bindiga, shi kenan kuma ƙasa ta birkice. Domin inda abu ya ci gaba haka za zuwa kowa ya ɗauki bindiga, to shi za ka jira kidnapper ya shigo gidanka ya kidnapping ɗinka don baka da bindiga, kai ma sai ka ce a ma mu nemo bindiga. To in lokacin da jama'a suka ce mu ma mu nemo bindiga, shikenan anaki ya zo. La shar'iyya, ba shari'a, sai mu koma irin Libya wani Allah ya tsare mu, ko mu koma irin Syria Allah ya tsare mu, ko mu koma irin Yemen, ko mu koma irin Somali, kuma shi suke so mu koma. Me yasa ƙasar mu cike take da arziki, daga zinari can sai menene azufa can sai komai da ka sani. Kun ga albasan nan ma ta fi gwal, ko ba haka ba? To na ke noma albasa arewa, albasan nan ta ishe mu. To ba so mu zauna lafiya, kuma in an ci gaba haka za su rage yawan mu, dan yawan da muke takama da shi duk zai kare. Wurin me wane ya kashe wane. To kun ga kenan ba maganan a yi ma shugabanni gori ba ne, ya wuce gori, magana a haɗa kai ne, su ma hankalin su ya dawo. Mutane cewa president bai jin magana, ni yanzu na gane ba wai president bai jin magana ba, har manyan nan mu ba sa jin magana. Domin ina kwamandojin sojojin gaba ɗaya na suke, su taru mana su magana, ina akwai matsala. Ina shugabannin ƙasa na da su haɗu mana, ina sarakuna mana su haɗu, kowa ya bance da kujerar shi, kai magana in an ci tsaye gaba komai. Malamai, matsalan malamai tun da suka ji zaƙin kuɗin kamfen, to akwai babban haɗari ga malamai yanzu.
malamai akwai babban haɗari domin sun ji zaƙin kuɗin kamfen don yana zuwa ne miliyoyi. yanzu aka turo min wani kaset malami ɗan izala yana cewa ba mu taɓa ganin inda malamai suka zama agent na fati ba kamar wannan karo. me kai ku can ana can ana bid'a kun shiru me ku koya mutane addini ba fulatani ya zo a ce ka iya fatiha bai iya ba bai iya ba shi yasa yake sata. ya kamata kuna can kuna koya mai fatiha ne ba kuna wurin 'yan siyasa suna ba ku kuɗi ba. me za ku da 'yan siyasa? sannan kuma in ka bi wannan ɗan siyasa wani zai bi wannan ɗan siyasa. ku duba malaman Kano dai wannan suna can wancan suna can ko ba haka ba? don sun ji zaƙin kuɗin siyasa. to su ne za su yi shugabanni magana? ana kashe mutane ba su yi magana ba, sai bawan Allah ya fito ya ta magana. ana cutanku, ana kashe ku, ana kaza, ga makarantu lalatattu, komai ya lalace. bawan Allah ya fito a kama shi, sannan kuma malaman suka yi shiru suka yi, ba ku sun ba wani abu ma. saboda haka malaman sun zama muna matsala yanzu, su kansu sun zama addicts, kamar mutane ne da suka saba da cocaine. shi yasa kullum nake ga muku wannan mimbari ku bari za mu zo mu karanta. ba a yi wa shugabanni addu'a a kan nan, sai dai a dunkule, ba a fata shugaban salatin bid'a ce. addu'a lis salatin bid'a, sai da yi ma al'umma gaba daya da shugabanninta gaba daya al'umma, ba tare da kacewa ne ba, domin kan siyasa ta shigo cikin ɗakin Allah. to yanzu nan kungiya da aka yi ta domin kiran mutane zuwa ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zama kungiyan campaign. wallahi mutane da yawa sun shagaya mun, kaga mutanen nan na kufa sun zo sun ce wai mu ba su kuɗi za su mun campaign. wani a cikin su ya ce mun, sai na ce musu kai wani dan state kaza, kai wani dan state kaza, ni dan state daban, ku ne za ku zo state ina ku mun campaign? zama ka yi da'awa an fara jin daɗin kuɗin siyasa, shi yasa ba iya magana. su kuma sakura kujera ce, duk sarkin da ya yi abin da ba sa so shi kenan sa shi da gwamnan shi, cire shi. to shi na abin ya biyar dagule a ƙasar nan gaba ɗaya kakaf. to me mu dawo dukkan mu kowa ya dawo, kowa ya dawo ya aikin da ke. Boko Haram ta yi sauƙi, to ta tsallake daga jihar Borno har ta zo jihar Katsina ta ebi 'ya'ya, har su zo suna magana, har su zo ana tattaunawa da su, suna ba da sharaɗi. Ba mu ce gwamnati ba ta yin komai ba, amma abin da muke cewa shine komai din nan bai isa ba sai ran da jinin ɗan Najeriya ya zama yana da wuyar zubarwa, ko kuma ce ɗan arewa. ba gashi har wasu yanki suna kafa nasu tsaron ba, ko ba haka bane? Ba an ce ina ne yan kabilar Ibo ko yankinsu su ma sun kafa nasu tsaron. Me kenan wannan yake nunawa? Abun farin ciki ne a gare mu wayancan bangaren sun kafa nasu kwanaki su sama wa kansu tsaro, wayannan kuma gashi yanzu ana raɗe raɗin su ma ko sun kafa ko za su kafa. Me wannan yake nunawa? Abun farin ciki ne? Daidai ne ƙasanmu ta dinga komawa baya haka? Kullum sai ka ji an ce an kashi, ko jiya ba an kashe mutane a abin nan ba, a jihar Katsina,
aka ƙona su a cikin mota ne ko menene da sauransu. BBC ta ba da labarin a yau. Waɗannan abubuwa ba ma son su faru, amma ka duba ayan nan sai aka ce waɗanda suke tare da annabi sallallahu alaihi sallama suna da tsanani akan kafirai, tsanani amma wanda yake relative tsanani ne, ba wai kawai kowane wanda ba musulmi ba, a'a wanda kafirin da ya ce ba zai yadda a yi musulunci ba sai ya yaƙi musulmai, sai ya kori musulmai daga gidajensu, shine ake masa tsanani kamar yadda ayoyi suka nuna. To kuma suna da tausayi akan muminai. To mu yanzu abin da muke kallo shine mutanenmu ne suke da tsanani akan muminai. Suwa ake kakkamawa ake garkuwa da su ne galibi, kuma wa yake kama su? To ya za ka yi ka fassara wannan aya a kansu? Ba zai fassaru ba. Ka ji ana tattaunawa da wanda yake ɗan ta'adda har yana cewa wai shi sana'arsa yake yi. Ta'addanci ya zama sana'a a arewacin Najeriya. Garkuwa da mutane ta zama ma wasu sana'a, suna karɓan kuɗi da shi. Shashi na ayar Ubangijinka za ta zo musu. La yanfa'u nafsan imanuha lam takun amadatin qabl. Babu wata rai da za ta zo ta ce ta yi imanin ta yi afgane ta ranar ko kafiri ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah ya ce kayi a banza, rana ta daga ta fito ta faɗanta. Yanzu babu wannan kalmar shahada, ba za ta amfane shi ba. An gane ai min qabl aw kasabat fi imani ha khaira, ko kuma mutum a ranar ya ce to tunda dai ranar nan ta fito an ce babu karbabban aiki, ba ranar babu hutu ba, bari mu dage mu ta aikin alheri. Ita ma aikin alherin ba za a ansa ba. An fahimta? Ba za a karba ba. Ta yi wa mutum ya ce to tunda ba za a karba tuba ba, akwai tunda dai ina raye akwai aikin alheri, bari mu je mu ta yin nafila. Allah ya ce to ko kuwa au kasabat fi imani ha khaira, ko ta amfana ma imanin ta wani aikin alheri, ranar Allah baya so. Damar da Allah ya baka ta riga ka gare. To anan ne sai babban malamin ne Ali Sheikh ya faɗa, Salih Ali Sheikh yace wa hiya baqiyatun ila an taquma sa'a, tana nan har zuwa ranar